to wannan abin da ya faru na rashin zuwa na da yawa dai in ka tattara shi duk ɗaya zai iya kasancewa kamar zalunci. Babu wata amsa da ta wuce wannan. Mutane wanda suke makiya sun sami kansu a waɗansu gurare wanda ba gaira babu dalili sun ɗauki mataki da bai dace ba. A ce mutum sanata mutum ba zai je garinsu ga 'yan uwansa da iyaye da abokan arzika ba saboda wai mutane za su zo su tare shi ko waɗansu abubuwa. Duk wannan ba tsari ne demokradiyya ba, tsari ne na kama karya. Kuma na ɗauka mun gama da wannan tun shekara 1, 2, 3, 4, 5 ta farko da ina minista. Irin wannan abubuwa da yawa bangaren sojoji mun ɗauki matakai na hana idan soja ya shiga cikin harkokin siyasa ya juyin mulki ya yi waye. Duk wannan mun kai nasara, an samu canji da yawa. Bangaren da ba a samu ba shine na 'yan sanda wanda da yawa za ga sun shiga layin su saki layin su sun shiga layin siyasa ana amfani da su na cin mutuncin mutane da tsari. Wannan tsari ma in Allah ya yarda a wannan ƙasa sai an samu dama an samu gyara, an yi garan bawul akan harkar ɗan sanda a jihar Kano, musamman shugabancin da muke gani a Kano da ma wasu guraren na ƙasa gabaki ɗaya. In ba a samu wannan ba to ina tabbatar maka duk irin sace-sace, irin su satan mutane, irin su fashi da makami, irin su kashe-kashe nan da ake yi tsakanin kabila da kabila ko tsakanin manoma da masu kiwo, a tabbata zai ci gaba. Domin aikin da ya kamata zai su tsaya su zuba kenan su ne layi na farko na kare al'umma. Yanzu abubuwan ya canja, sai dai su ɗauki mataki na wulakantar da mutane kamar da aka wulakanta mutanen Kano. Sun gama tsari, sun gama shiri, suna zaune lafiya, amma an shigo da wani tsari. Labarin da nake ji a Kano ya zama kamar wani fagen yaƙi. Motoci sama da 100 aka ce na 'yan sanda suna yawo saboda kan je Kano. To duk wannan ba abu ne zai taimaki kowa ba, illa iyaka da dakushe ci gaba da tsari na daraja a wannan jiha da kuma ƙasa da baki ɗaya. To abin da ya hana ni zuwa shine shugabanni sun ba da shawara kar aje da yake nan. Na biyunsu kuma bisa ga mugun nufin da suke da shi ga labarin da muka ji, ba mamaki aje wani ya cutu ko a ji ciwo wani ma ko ya rasa ransa. Kuma a matsayina da darajar da nake da ita da soyayya da nake wa mutanen jihar Kano da wannan kasar, bai kamata in shiga wani abu wanda yake zai je zubar da jini ko waɗansu su raka rayukansu ko dukiyoyinsu akan wannan ziyara ba. Kuma na son gaya maka komai da lokacinsa. In lokacin tafiya ta Kano ya zo zai zo, za a je. Yau ba wani mutum da zai canja ra'ayinsa akan kwankwasiya a jihar Kano ko a ƙasar nan saboda ban je Kano ba. Abin da zai faru ma shine wasu suna nan ba ma san mu suke ba ko suna kan katanga. Na tabbata za ga sun duro domin sun san akwai zalunci, an yi tsarin da yake ba na demokradiyya ba, kuma irin wannan baya taimakon ƙasa, kuma musamman baya taimakon waɗanda suke irin shiri irin wannan na zalunci. Ada ba matsalar da a gurin shugabannin take. In ka kama hanya nan da jahulanka duk inda ka shiga a Najeriya, da ɗan sanda na kan titi da wanda yake a ofis da ko inda ka sani, duka mafiya mutanen kirki ne, mafiya yawansu 'yan kwankwasiya ne. Inda matsalar take a ɓangaren shugabanci ne. Kuma wannan shugabanci magana ce ta lokaci, in Allah da za a gyara. Kuma na jaddada maka idan ba a gyara ba su ne za su ruguza jam'iyyar APC kamar inda muke gani musamman a jihar Kano. Yau labarin da nake samu, kwamishinan 'yan sanda a Kano shine sabon deputy gwamna na Gandujiya a wannan jiha tamu. Irin wannan ya saki layi, kuma tun da shigo layi shiga harkar siyasa za mu haɗu da shi. In Allah ya yarda tun da yau aka yi wannan magana, nan da ɗan lokaci kaɗan za mu sa rana, kuma Allah sa aka sa rana kai ma za a sanar da kai don ka zo ka ga irin abubuwan da zai kasance.